أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم والتابعين والتابع بإحسان إلى يوم الدين إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى malamai na cikin wannan gida da shine da sharife da yan wani almajirai ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kamar yadda kuka ji tun a farkon bayanin wannan sirri mai albarka sirri ne na bangaren farin jinin yan mata da zawarawa yan siyasa da yan kasuwa wanda zamu yi muku cikakken bayanin wannan sirri mai albarka nan ba da dadewa ba amma kafin mu yi muku cikakken bayanin wannan sirri mai albarka muna masu ƙara sanar da ku cewa akwai sabuwar channel da muka bude mai suna gidan mai tasarrufi TV akwai link a description na wannan video ku taimaka ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar karora ku zabi wall ta haka ne duk lokacin da muka saki gwalagwalan sirrika a gidan mai tasarrufi TV za ku same su insha Allahu ta'ala ba tare da kun sha wahalar neman su ba okay mun gode da ara mana lokacin ku da kuka yi to dalilin da yasa muka ga ya dace a ce muka wannan sirri mai albarka akwai wasu yan uwa mabiya wannan channel ta mai albarka ta gidan tasarrufi TV da suke ƙara zaburar da wannan channel ta mu a koda yaushe akan ciwar muka irin waɗannan sirrika muka irin waɗannan sirrika wanda muna samun irin waɗannan sakonni wasu su mana text ta waya wasu su kira mu wasu su mana maganganu irin ta kafafan sada zumunta WhatsApp Telegram Facebook Instagram da sauransu so shi yasa muka ga ya dace a ce mun kawo wannan sirrin amma dalilin da yasa kuka ba mu kawo shi da wuri ba saboda muna tsayawa ne mu bincika mu tace mu tsebe mu dauko abin da zai amfanar da ku insha Allahu ta'ala kamar yanda dai kuka san wannan channel a kawo sirrikanta akan tsari na shari'a ko kuma akan duba da irin ayoyi na Al-Qur'ani mai girma da ake daukowa daga cikin su ake amfani da su wanda insha Allahu ta'ala sanin kanku ne cewa duk wanda ya tawassali da aya alqur'ani bi jahi sayyidil anam alfarma sayyidina rasulillah Allah tabaraka wa ta'ala zai biya masa bukatar sa duk girmanta kamar yanda annabi alaihi salatu wassalam yake fada mana cewa alqur'ani shifa'ul linnas ne so to hakan ne yasa muka ga ya dace a ce mun dauko waɗannan gwalagwalan ayoyi gwalagwalan sirrika a cikin wannan littafi mai tsarki mai girma mai hasken gaske Al-Qur'anul Karim shi yasa muka ga ya dace a ce mun kawo cikakken bayanin wannan sirri mai albarka domin yan uwa su amfana a rawa yan kasuwa su samu ciniki yan siyasa waɗanda za su yi mana adalci suke da sha'awar adalci a kowace ƙasa idan suka samu wannan sirri suke amfani da shi bizahi sayyidul anam alfarmas sayyidina rasulillah za su ga sun sami biyan bukata insha Allahu ta'ala ku biyo mu cikin bayanin wannan sirri mai albarka na farin jinin yan mata da zawarawa to yanda wannan sirri ake yin sa ana fara wannan sirri ne a ranar Lahadi ana rubuta kamar yanda kuke gani gashi akan screen din nan wannan rubutun da kuke gani ranar Lahadi shi ake rubutawa amma ranar Lahadi zaka rubuta kamar yawan wannan da ka gani kafa dai kenan za a wanke asha ko budurwa ko bazawara ko dan kasuwa ko dan siyasa insha Allahu ta'ala zaka iya yi ko kuma a yi maka ma'ana ko kai da kanka ko kuma wani ya yi maka insha Allahu ta'ala ranar litinin za a rubuta kafa biyu ranar talata kafa uku ranar laraba kafa hudu ranar alhamis kafa biyar ranar juma'a kafa shida ranar asabar kafa bakwai za a rubuta ma'ana shi dai wannan rubutun zaka maimaita shi ne kullun kafa da yake karawa kullun kana kara yawa ne misali ranar da ka fara daya rana ta biyu zaka rubuta biyu ranar da ka kai kwana na biyar zaka rubuta biyar ma'ana dai iya yawan kwanakinka iya yawan rubutun naka yawa so to idan ka je ranar asabar ka kammala aikinka zaka jira zuwa ranar Lahadi rana ta 8 kenan sai ka samu turaren Binti Sudan turaren Binti Sudan za a samu a ranar Lahadi da garin lalle irin na gargajiya ma'ana mai koran nan yawa mai koran ganye kamar yanda na san cewar dai mafi yawancin wasu waɗanda suke a Najeriya da sauran makotan Najeriya makotan kasashen Najeriya irin su Niger Ghana da sauransu ba mamaki dai na san cewar sun san me ake nufi da lalle ba irin lalle ne yanzu wanda ake siyarwa na kwali a zana da sauransu ba ba irin wannan ba irin koran lalle dai na aini irin na gargajiya na da so to irin sa zaka samu shi kuma a ranar Lahadi ma'ana rana ta 8 kenan rana ta 8 ku fahimta sosai ba wannan din ake rubuta ba zaka rubuta a suratul fajr zaka rubuta ma'ana wal fajr wal yalin ashar shine farkon surar
wato daga farko har zuwa ƙarshe zaka rubuta wannan sura. Idan ka rubuta sai ka wanke ta, idan ka wanke ta dama already mun ce ka tanaji a Binti Sudan, turaren Binti Sudan, ko mai kan katako ko mai kan roba, duk irin Binti Sudan din da ka samu dan uwa mai albarka zai yi maka aiki akan wannan sirri. Amma ka tabbatar dai yana da kyau, kowanne irin kai gare shi ka tabbatar mai kyau ne. So to da wannan rubutun sai ka zuba ruwa ka dan ka wanke wannan suratul fajr da ka rubuta. Idan ka wanke da wannan ruwa ka dan da ka sa sai ka dauko wancan turare naka na Binti Sudan, sai ka zuba cikin wannan ruwan rubutu naka, sai ka dauko garin lalle. Misali idan mace ce budurwace ko bazaurace, sai ki dauko garin lallen ki sai ki zuba ki kwaba. Idan kika kwaba kunshi zaki yi da shi, yayin da zaki kwanta da dare zaki kunsa wannan a lalle a hannunki guda biyu hagu da dama. Insha Allahu ta'ala kin kammala aikin ki, daga gari ya waye ki cire wannan lalle ki wanke hannunki da ruwa mai kyau, kuma aje guri mai kyau a zubar da wannan abu. Inda dama ma a za a iya yin haka, ledan da kika sa a wannan lalle a hannunki ki rufe ta sakamakon saboda wadannan gwalagulan ayoyi na cikin Alkur'ani mai girma, kada a zubar da su a gurin najasa. Okay, so wanda kuma dan kasuwa ne ko dan siyasa ne, shi kuma yanda zai amfani da wannan sirri, idan ya rubuta wannan suratul fajr shi ma ba sha zai yi ba. So sai ya samu wannan turare na Binti Sudan da wannan garin lalle. So to amma shi garin lallen ba yawantawa shi dan kasuwa ko dan siyasa zai yanda zai kama masa a jiki ba sosai, ba haka zai ba, tunda shi zai yi amfani da shi ne ta bangare guda biyu. Na farko zaka samu farajjal labiya, idan ka samu farajjal labiya ko fararen tufafi, sai ka samu wannan ruwa na rubutu da wannan Binti Sudan da ka zuba, da garin lalle da ka zuba, za ka yi wanka da shi, ma'ana za ka shafe jikinka gabaki daya, sai ka dauki wannan farin kaya ka sa a jikinka. Idan ka sa wannan farin kaya a jikinka, amma ba za ka kwanta, misali koda kana da iyali a wannan rana ba za ka kwanta tare da iyalinka ba, za ka kwanta ne kai kadai a cikin dakin da za ka kwana kai kadai ne, ya zama na babu kowa kusa da kai. Sai ka wanke, ma'ana ka shafe jikinka gabaki daya da wannan ruwa na rubutu da ka rubuta, ka zuba masa garin lalle, ka zuba masa turaren Binti Sudan, sai ka saka wannan farajjal labiya a jikinka. Idan ka saka wannan farajjal labiya a jikinka, sai ka kawo ledojin haka, sai ka dan zuba kadan kadan haka, sai ka daure a hannunka. Amma na faɗa maka kar ka sa lallan da yawa, domin ba a so kai matsayinka na namiji ka sa hannunka yayi ja ka fito da safe wani ya ga ko wata su ga hannunka da ja babu ruwa. Na yauwa, na dai faɗa maka kar ka sa yanda hannunka zai yi ja. So to idan kai haka, kai ma dan kasuwan ne, in ma dan siyasar ne, idan kuka yi haka aikin ku ya kare bizahi sayyidul anam alfarmasayyidina rasulillah, kamar yanda kuke yi mana addu'a. So sai kun kara mana wata addu'ar kan wata addu'a bizahi sayyidul anam. Okay, ga wadanda basu gama ganewa ba ko basu gama fahimta ba, akwai number ta WhatsApp da yayi mana magana ta WhatsApp, ko kuma a kira mu domin neman karin bayani. Nagode, nagode. Ni ne naku Muhammad Haruna Muhammad, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.